Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan shi ne zan da farko, taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne Allah ya yi wa Alhaji Umar Yahaya Malumfashi wanda abu sani da kamu gwamna kwaduna da su Allah ya mai rasuwa. Wanda hakan ya tara hankalin kayo ta gaba daya, wanda ko a awa biyu ya wuce da yin haka ba. Allah ya karɓi marigayin ne tare da rashin lafiya wanda ya jinya mai tsanani. Manyan jaruman Kano sun mika ta'aziyarsu zuwa ga marigayi wato Umar Yahaya Malumfashi wato wanda aka sani da kafu gwamna. Wanda su ƙara da addu'o'i irin waɗannan. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta, Allah ya sa ka fara, Allah ya sa ɗan aljanna. Wanda mu ma muka ta mu addu'ar Allah ya ji shi, Allah ya gafarta mai, Allah ya ramshe shi, in ta mu tazo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin.